wallahi wata yarinya ne just 5 years getting to 6 years a Maraban Jos a Zaria Road sunan layinsu. Jiya around 4:30 tana wasa da yara a tsakar gida, suka yi advancing suka je zaure, sun kai su 9 ko fiye da haka, suna zaune suna wasan su. To based on that sai kawai ba a ga guda ɗaya ba, kuma ba a ma lura ba, ka san parents su ma kawai ba a ganta ba kuma ba a sani ba, sai da magariba ta yi ba ta dawo ba, irin karfe 7 yayi still ba a ganta ba. Da suka ga an idar da sallah duka yara dai kowa ya nufi ɗakin maman, shine lokacin ne fa aka fara nimanta. Da aka fara nimanta ana ta leƙa makota, no any information. Around 8:30 haka yaran da suka je nima a can gidajen kakanni haka suna dawowa sai suka ga kawai an yadda wani abu a tsakanin gida da gida a bayan layi jikin gidan iyayenta, aka dawo da ita aka yadda ita. Sai suka ga mutum biyu, wai da gajere da dogo, duk sun sa bakin wando ɗaya da jan riga, amma ba su ga fuskan mutanen ba. Sai mutanen suka kashe musu ido da torchlight, ka san ba wuta a gari jiya, blackout din nan. To kawai da sai yaran suka gudu suka zo gida suka faɗa, ko da aka je sai aka ganta a ƙasa a kwance cikin jini ta bayanta. So sun yi rafin ɗinta, wurin ya buɗe sosai ma mutum zai iya hangen wurin, amma ba su taɓa ta gabanta ba, ta anus suka yi defiling ɗinta, defilement. To sai aka dawo da ita, police suka ji labari suka zo, parents ɗin suka ce tun da wai ba an ga perpetrators ɗin ba ne, su sun yafe ba za su yi case ba. To shine sai wani ya kira ni, Allah ya sa na san su, na yi ta persuading ɗinsu tun 11 har 1 o'clock, sannan suka ce sun yadda dai in na zo za a ba da gawan. Na ce to na yadda ni su bani. Aka karbi gawan muka kai Barau Dukko ta kwana. Yau da safe mun je maganan strike din nan, yan lebo sun zo sun rurrufe gurin, haka muka yi ta zama ga mutane sun taru na maganan jana'iza, kuma ka san mutanenmu da maganan jana'iza. To haka dai Allah ya taimake mu, wani Dr. Ayuba shine ya yi postmortem examination din, ya duba ya tabbatar da cewa akwai rape, kuma har ya samu gashi na dan adam a anus ɗinta. So an cire gashin an ajiye a lab, ana jiran ran da Allah zai sa a kama su, sai a yi DNA da gashin jikinsu da na wannan wanda aka samu a cikin anus ɗinta. Sannan kuma kamar strangling ɗinta suka yi, sun matse mata baki, akwai ciwo a nan wurin wuyanta da kuma bayan kunnenta, an matse an rufe bakin ma akwai ciwo, kamar an matse ta ne kawai ta suffocating ta rasu after maganar rape din. Amma mu muna zargin kamar kila ta gane su ne, shi yasa in most cases in sun gane yaran sun gane su ne suke kashe su. In around 6:15 din nan aka mata jana'iza. Yanzu nan na shigo gida daga Maraban Jos, ko aje jakana ban yi ba. Wannan dai in brief shine abin da ya faru. Suna yarinya Amina Idris, shekarunta 6, kuma wanda suka yi perpetrating ba a gansu ba, but police suna nan suna investigating. Wannan bayanin ma da na gaya maka na maganan yaran da suka gansu din nan, volunteers ne wanda ana neman su, kar abin da ya faru a kurmin mashi ya ta maimaita kanshi. An yi guda ɗaya ba a kama su ba, after 4 months suka ƙara yin similar kisa suka yar a makabarta. So dole ne je haƙuri ba. Wallahi you can't fight a man with cewa to kai haƙuri yau, to kai haƙuri gobe. The touch Allah, you just send you away. Abincin da kike ci, abincin nan da kike ci kullum kika tambaye shi me best food din shi, ran da ya bata miki rai. Ana sana'a ne ba don ankon biki ba, ana sana'a don ka sustain, kai sadaka a gidan arawai, ka manajin aurenka, ka samu hanyar shiga aljanna. Dauki kudin ki, yi mishi abincin da yafi so, ki feshe turaren da yafi so, ki labe a daki kina ta leke. When he comes around, yana zuwa dining kwanan ma kin canza ta, yana bude ta, zaki ga kin kalle shi daga cikin dakin ki labe, zaki ga yana dariya because it's what he likes. Daga nan da bai niyan sallama ba, zaki ce na shi ina kike, sanda zuwa yalla bai, sanda zuwa. Yana zuwa turaren da ya ɗebe shi, kin ga wannan abinci ya dauke 50%, 30% out of it ya bi saura 20% zai da bakin shi. Ke kin sa ma abin da kika min dazu baki kyauta, wallahi na san ban kyauta ba. Aka yi haƙuri, wallahi na san ban kyauta ta, na san baki, ni fa ba na san irin wannan, yana bata mu rai. Ka yi haƙuri, I know it, I know. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. A wurin har kina da wani aji ne? Ke har kina da wani aji? Ina kika ga aji?
ina muke koyon auren mu ne yau? Problem da muke da shi shine serious. Ki ce Omer da Zira. Ko the best what do you call it? The best seasonal film ko shine Omer da Zira. Ki je ki bude Hausa novels kina karantawa. Ki bude Hausa fina-finai kina ta karanta. Wai a wurin wa'annan mutane they are just looking for money. Guda nawa suka yi aure suka zauna? Tell me, actors, actresses guda nawa suka yi aure suka zauna? Ke da Allah ya miki baiwa ya miki ni'ima a matsayin ki ta musulma da zaki aiki ki samu lada. Wallahi summa tallahi la ilaha, if you don't do it, go back to your husband, bend down and beg him. Abin da yasa aka ce mu ne Hausa Fulani masu matsala, muna da yare a Najeriya irin su Yarbawa, muna da irin Inyamurai, shi yasa idan mazajen mu suka auro su ba ma iya competition da su. You cannot compete with them. Ba za ki iya competition da su ba. Suna da wani matsala su. Idan har ni na san wata bayar biya da na sani, aurenta ya mutu a Lagos, ta zo arewa, wallahi Bahaushe ne ya aure ta bayan shekara 15 sai Bahaushe ya dauke ta bayar biya ya ki daukanta. Domin tambaya ɗaya za a yi, mijinta yana da rai a ce yana da rai, ba ta da halin kirki. The conclusion ko ba ta da halin kirki. Ke ku a arewa mu Hausa Fulani an koya mana kirari. Namiji 10 ba uba 10 bane. Namiji kanin ajali ya kashe ki ya kururuwan jana'izanki. Namiji buhun kaya, namiji tsantsan majina. Mahaifiyarki ne za ta je ta shaƙe mijinki a idan ba da shi. Mahaifiyarki ce za ta koya miki sata ki ɗebi abincin miji kina kai mata. Mahaifiyarki ce za ki koya miki sauraron wani namiji ta ce cousin ɗinta ne, ai ɗan uwanta ne, kaza kaza, ba tsari ba komai. Ta koya miki sai mu. Wannan in kina son ki zauna lafiya a matsayinki na ƴa mace, ran da aka zo shi yasa a courses da muke yi wa ma'aurata, dole ki tambaye shi wani kaya fi son mata ta sa. Idan dannuwa kike sawa, ki sa zannuwa, ki kamshe, ki waye, to yanzu yana son skirt da blouse, yana son ki dame da jeans, yana so ki fito matan zamani, dole ki nemo su ki iya. Aure ya wuce tunaninki wallahi, it's not what you think. Idan yana so a ci abin an miki dining table, shi dining table baya burge shi, tabarma yake so a zauna, entertain him da tabarma. Idan ba shi yake so ba, if the kind of man da yana son abincin shi by 7 o'clock yabancin shi is ready. Dole kawai ajiye tarbiyar gidanku, ajiye tarbiyar. If you want to be successful a gidan aure, ke barin gaya miki, mazimjin da muke da mata 4, haka Allah ya da namiji, you cannot escape that. Wallahi ko mahaukaci ne, wannan emotional contact da muke fada, ko mahaukaci ne baya mutuwa, yana nan. Zai ci abinci mummuna, zai sha ruwan kwata, zai yi datti shekaru ba, amma yana ganin mace ya san mace ce. Ba zai mutu da zaman for you. Amma kuma a gidan auren ana tattacewa wace ce. Waye to wannan ne ake fighting for homemaker. Ke ce likitan mijinki, ke ce computer analyst ɗinsa, ke ce accountant ɗinsa, ke ce nurse ɗinsa, ke ce ƙawarsa. Call me if you want to call. By the day ya ce yana ɗakin ki jikin shi na bari, because duk logic ɗin kin sani. You know it. Duk logic ɗin kin sani. That's just plain truth. Ya zo ya ɓata rai kin masa kirari. Ya ɓata rai kin masa waga. Ni ma na mun waga. Ni ba? Kasance ɗaya daga cikin masu bamu ƙwarin gwiwa da na like. Ka latsa nan domin tura bidiyon nan ga abokan arziki. Kasance ɗaya daga cikin dubban mabiyan tashar Mamaki TV da na subscribe. Ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ka ringa samun bidiyoyinmu da zarar an ɗora.